kai ya naga gaba ɗaya duk kai wani nauyi ne kai shiru gaba ɗaya kawai gaba ɗaya hankali wai me ke faruwa ne ya ne 2 days din na wallahi a gaje nake kawai he ka ce mu da muke daukan kankare a yanzu ina gaya ma ni. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ma'azu. Ya al'amura. Na kuta ma. Alhamdulillah. tare kai ne Dama shi na zo nema. Na ji daɗi da na gan ku a tare. to ga mu da mun ka san muna ko da yaushe muna tare Ba nan ban kuɗi na. Gaskiyan al'amari ko asiban da shi. Ba ka da shi. Bare kuwa. Yau sati bakwai ina banka kuɗi ka gaya ba ka da shi. dan Allah dakata dukkan mu nan da kake ganin zaman shiru muke a wurin nan Kai ma baka san me ya faru fa. Yau sati ɗaya kenan a ƙofar gidansu aka yi da shi rana yau zai biyan kuɗi na kuma kwaran kwatsa sai ya biyan kuɗi na. to wa kai da kake ta iyun nan bashin nan fa na gidan kowa bashin nan na gidan kowa To malam ba ruwanka kar ka saki samun baki kaga bashin nan ba kai nake bi ba. to ban gane bin ka ba in fa abin da ya shafi wannan ya shafe ni kuma garin nan fa kowa ta mai tsayin wata bashin nan na gidan kowa Ma'azu ban bashi na. Ka biyan bashi na yanzu nan. ba fa za ka takura mai ba wai saboda bashin ne Bashi ne. bashi ne Bashi ne. to ni na tsaya mai Ka tsaya mashi. duk abin da za a yi na riga na tsaya mai Ka tsaya mashi. na tsaya mai kuma kuɗin nan babu he an samu he ba ma rana he ma dai mun samu Ka tsaya mashi. kuma tsayuwa kuma sau nawa gani kamar tsayuwa mata Na ce ba. Bari in je in dawo. ka je ka dawo muna nan anan in kwana 100 za ka yi muna nan anan kai ba ma zan yi bacci ba ina nan Amma na gode na kuta musamman aboki irin ka a duniya gaskiya ina da. ni fa inda kana da ni ka gama komai ni zan tsaya ma duk wani gumurzun da za kai ina nan ma tsaye har yaje in ma zai je dawo da tirelolin yan sanda ne da me da imagination sojoji duk ina nan a tsaye ni zan iya da su na tsaya ma a ce wai ina garin da aka baka wallahi ba wani iska a garin nan ina nan Na kuta ma. wallahi ni na ganin ka ba suna na Ka ce in je in dawo ko? To na je na dawo. Na da Allah ka wannan magana nan balle mana. Balle ko? Za Eh, ka yi bari ba na amsa. Ka ce ka tsaya mashi. Ban yaya kaɗan bannin ɗan tsakurai. Ku yi hakuri kowa zai samu in dai sara da su ne. Ai kato ne. Kai dai ka ce ka tsaya mashi sai da na faɗi so 3 kafin na bar wajen nan. To na zo da su kuma kwaran kwatsa yanda na rantse na ce yau sai an biya kuɗin nan yau sai ka biya kuɗin nan tunda kai ka ce ka tsaya mashi. In kuma baka biya kuɗin nan yau ba wallahi yau sai an yi yaga da naman ka. domin Allah dai ka dai san ko a kotu alabun shari'a dake da dake ko Haka ne. to kaga dama ni na ce dama ba dai ni kake bi na bashin nan ba Haka ne. aboki na kake bi ko kuma dama ni na ce na tsaya mai Kai ka faɗa. ni na ce na tsaya mai kuma ko a kotu alabun shari'a dake da dake wanda ake bin shi bashi shi ake zuwa a kulle ma na kullewa ne to dama dai ni na tsaya mai to shikenan na zo na mai wallahi na zo na mai